mata wa'inda suke kawo maza gidajen aurensu alhalin mijinsu baya gamsar da su baya ba su abin da suke so. Kai kana nan ka saki bakinka wai kai sunan kana da mata amma kuma menene baka ma matanka abin da take so baka kyautata mata baka bata jin daɗi na rayuwa. Yau mace tana son a duniyar ta idan ta ci ta ƙoshi wallahi ba abin da take so sai hura kawai a ci ta burin mace kenan idan fa ta ci ta ƙoshi amma wani namijin baya iyawa. Yau sama a ce ko da a ce Harija ka aura kai ƙoƙari ya kasance kana ɗan biya mata buƙatarta yau da gobe kai ma zai kasance a ce kai ma ka saba ko ba saboda yawan nace ma abu shi zai sa ka iya abin nan idan ko ya kasance kai baka nacewa aka abu ka kawo ruwa ɗaya ruwa biyu ka sauka dole fa matarka saboda tana da ƙarfin sha'awa dole ta fita waje ta je ta kawo wani namiji ko kuma ta fita ta je ta kama ɗaki da wani namiji. To abin da nake so gaskiya maza ku gyara idan ya kasance matarka tana da ƙarfin sha'awa ka kasance ka cika mata wannan abin idan ba kai ba gaskiya akwai matsala za ta jawo ma bala'i babban bala'i gaskiya maza ku gyara ko da a ce baka da kokari ka yi kokari ko dan irin ko da a ce baka sha kwaya ba akwai dan magunguna haka na islamic din wanda zai dan taimaka maka yauwa dan awa ɗaya dai haka dan awa ɗaya da rabi awa biyu haka zai dan taimaka maka islamic games ne ka dan shashi ka dan biya ma matarka bukata ko baka ba amma ya kasance maza wai da kun idan ka auri mace tana da karfin sha'awa sai ka ji ma wani yana faɗin wai kai ni wallahi wacce ta cika jaraba wacce kaza ba haka bane wallahi tana son kai irin haka idan mace bata samu abin da take so a yi mata ba wani namijin sai ya kwana ɗaya kwana biyu kwana uku sai ma wani kita ta wai shi ai sati bai sadu da matar shi ba to menene haka Allah kaɗai ya san cutar da ita da kake baka bata abin da take so ba ka bata cika bata sha ta ci ta ƙoci ni ka take ka sa mata bura amma maza me yasa kuke yin haka dan Allah da annabi ku gyara.